أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله yau zan yi bayani akan abin da ya shafi wani sirri mai matuƙar muhimmanci kuma mai matuƙar fa'ida. Wannan sirri ne nan wanda muka saba kawo shi a lokuta da baya da yawa, so insha Allah yanzu ma za mu ƙara kawo makamancinsa. Wannan sirri shine sirrin samun farin jini ga mutane kan kowane irin lamari. Insha Allah dukkan al'amarin da za ka kulla da mutane da kuma hulɗar da za ka da mutane da yarda ubangiji ya samu farin jini cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan sirri ina da fa'ida sosai kuma yana da matuƙar muhimmanci, saboda haka a yi shi cikin tsoron Allah da ikhlasi. Insha Allah za ga biyan bukata da yarda ubangiji insha Allah. Da farko abin da mutum zai yi idan yana son ya mallaki wannan sirri ko ya gata wannan sirri shine zai samu takobi guda ɗaya ko kuma ya samu a wannan wuka wacce ita tana da girma insha Allah. Abin da za yi shine mutum bayan ya san wannan sai ya sami mana tawada sai ya rubuta bismillahir rahmanir rahim kafa 19. Wannan adadin mutum zai rubuta insha Allah. Bayan ya rubuta wannan adadin sai ya samu ma'uwardi insha Allah. Da ma'uwardi ake wanke wannan rubutu insha Allah. Kuma ƙa'idar rubutun shine ana rubuta sa ranar Lahadi. Ranar Lahadi za a rubuta sa. An rubuta sa ranar Lahadi shine sai a wanke da ma'uwardi. Dan wanke da ma'uwardi sai a sha wannan rubutu, ma'ana za a sha shi da misalin karfe 12 na kowace ranar Lahadi. Ranar Lahadi ake rubuta insha Allah. Za a sha shi har zuwa Lahadi 3 za a ringa yi, ma'ana an yi wannan Lahadi ta gaba haka Lahadi har guda 3 sannan za a yi gama wannan sirri insha Allah. Matuƙar mutum ya wannan in Allah ya dukkan wani farin jini da mutum yake samu a duniya insha Allah zai same shi wajen jama'a cikin ikon Allah subhanahu wataala. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Allah ya mana jagora a dukkan lamarin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.